magana ake ta mutane masu taimakon al'umma da kuma nuna kishi idan abu ya samu dan uwansu. Yabon gwani ya zama dole, masu hani da munanan ayyuka. Dan Bello ya zamto turmin sakar gida shalugudan masada, kuma ya zamo turmin sakar gida shasara sasassaka. Ire-iren 'yan Bello a Najeriya bamu da su, muna da karancin irinsu. Idan da a ce muna da ire-iren 'yan Bello da mun fa haka yawa a Najeriya, da mun ci gaba wanda babu iyaka. Dan Bello mutum ne mai duma mutane kadi, wanda bai yadda a zalunce wani ba. Kuma ina faɗa muku ku sani, akwai wata karin magana da Hausa suke cewa banza ba ta kai zomo kasuwa, kuma duk wanda ya ci zomo ya ci ko. Ga kaɗan daga cikin wani bidiyo da nake so nuna muku tabbacin cewa abin da nake faɗa hakan ne ba zahiri ne ba ta ba jini ba. Gashi nan ku saurara. Yaya, idan za ka je ne? Zan je birni. Me za ka yi a birni? Zan je kotu. Kotu? Kotu. Me za ka yi a kotu? Zan je, gaskiya zan je ni alƙali ya canja mun suna. Zai dawo da ni suna na Iro Jaye, ko ba haka ba? To a radu ina so a dawo da suna na Bello. Saboda kuna ji, ina wannan dan komedin na dan Bello. Ina wannan dan Bello. Ko kai waye ne a duniya, in ka ce za ka shuci mutane, wallahi tallahi na rantse muku da dan Bello ba zai barka ba. Dan Bello ba zai barka ba. Ko kai waye ne in ka shuci mutane, dan Bello zai faɗe ka. Su kuma EFCC da ICPC in ka ci kuɗin mutane, dan Bello ya tono asirinka. EFCC da ICPC ya zo su kama ka, dalilin da ya sa kawai wallahi daɗin daɗawa kuma ga wannan dan Bello Gombe nan, Honorable Usman Bello Kumo. Honorable Usman Bello Kumo dan majalisa da yake wakiltar Akko Local Government. Malam ina faɗa muku, Honorable Usman Bello Kumo shine tituna, shine asibiti, shine yin makarantu. Honorable Usman Bello Kumo shine taimakon al'umma ta ko ta wani hali. Honorable Usman Bello Kumo gaskiyar magana mutum ne mai son al'umma, mai son mutane. To shi yasa ko ni zan mai da suna na Bello, na bar Jaye, na bar Iro Jaye kawai a radun Allah. Shi yasa ko zan je kotu. To ai yaya ba Honorable Usman Bello kuma da ka ce ba Honorable Usman Bello Gombe. Yanzu sunan sai ko ba da ya kai a radun Allah. To na gode mu. To shi ne. To shi kenan sai ka dawo. Wannan dai shine a takaice. Idan da a ce muna da ire-iren 'yan Bello, wallahi da kakanninmu duk sun yanke saka a Najeriya. Ba ma Najeriya ba, a duniyar nan ba.